Kai, ɗan banzan yara, yayin uban waye, za ku zo ku wuce ta nan gurin. Haka a ‘yan banza, za ku gani na da girma na, ba za ku zo ku gaishe da ni ba, sai ku wuce. Eh? Dan Muhammadin Rasulullahi, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ban san ku bane ba ku yi haƙuri, na san ku ne ba zan ku magana ba, dan Allah ku yi haƙuri. Da Allah ku yi haƙuri, yawwa yaro Allah ya ma albarka. Kenan bari mu kyale shi. Yawwa Allah ya maku albarka yaro. Amma ba ta haka ba, ɗayan mu kurma ma wannan muka yi.